Ta yaya waɗannan mutanen guda uku na yau da kullum suka tsere daga cikin gidan yarin da ya fi kowanne tsaro a duniya? Kalubalen na farko shine wucewa ta cikin katangar siminti mai kaurin inci 8 da ke kewaye da ɗakunan zaman su. Sai suka ƙirƙiri wata dabara suka fara tara abubuwa a ɓoye, cokula daga wajen cin abinci, dogayen haƙora har ma suka samu ƙaramin inji da aka cire daga cikin na'urorin cire ƙura. Kowane dare ba tare da gazawa ba suna ci gaba da haƙo katangar a hankali, ƙwaya bayan ƙwaya har ma suna yin hakan da rana lokacin da ake kunna kiɗa mai ƙarfi a cikin gidan yarin. Domin ƙaran kiɗan yana rufe sautin abin da suke yi, sannan idan sun gama suna toshe ramin da tarkace domin masu gadin kada su gane komai. Bayan watanni 6 na aikin dare da rana, a ƙarshe suka huda katangar suka shiga wani siririn hanya da ke bayan ɗakin zaman su, amma wannan ba shine ƙarshen aikin ba, domin har yanzu suna kan wani tsibiri ne da ruwa mai tsananin sanyi da yake kewaye da shi, kuma wannan gidan yari shine mafi tsaro a duniya a wannan lokacin. Saboda haka suka fara mataki na gaba, kowace rana suna satar kayan aiki kaɗan-kaɗan ba tare da kowa ya lura ba. Sun tara rigunan ruwa sama da 50, roba, katako da sauran tarkacen ƙarafa. Daga ƙarshe suka ƙera rigunan iyo, matukan tukin jirgin ruwa, har ma da wani babban kwale-kwalen roba mai kumbura wanda zai iya ɗaukar su ta cikin igiyoyin ruwa masu haɗari da ke kewaye da Altras. Bayan shekara guda na shirin cikin sirri, komai ya kammala. Da farko suka yi kawunan ƙarya na takarda da sabulu da kuma gashin mutane na gaske, suka kwantar da su akan gadon su domin masu ganin su tunanin bacci suke yi. Sai su ukun suka silare ta cikin ramukan da suka haƙo, suka rufe manyan ramukan a bayan su a karo na ƙarshe. Daga nan suka haɗu a cikin hanyar sirrin, kowanne ya ɗauki kayan da ya tanada, suka fara hawa sama, suna ratsawa ta cikin bututu da hanyoyin iska cikin cikakken sirri, har sai da suka isa saman ginin suka matsa ta wata ƙaramar buɗaɗɗiyar hanyar iska suka fito kan rufin kwanon gidan yarin. Daga can suka yi sauri zuwa gefen ginin suka rike bututun magudanar ruwa suka garzayo zuwa ƙasa. Daga nan suka tsallake wata babbar katangar tsaro suka isa zuwa bakin ruwa. Kafin kowane mai gadi ya gansu, nan da nan suka jefa kwale-kwalen su cikin teku suka shiga cikin sa. Suka fara tafiya daga gidan yari mafi tsaro a duniya. Kuma daga wannan rana ba ƙara ganin su har abada. Sun bar ɗaya daga cikin manya-manyan sirrukan tserewa daga gidan yari a tarihin duniya. Shirin da har yau ba a warware shi ga baki ɗaya ba.